ga wani ya rubuta wai raddi zuwa ga malam Adam a ƙasa kuma raddi zuwa ga malam Lawan Turayen, miskini sai bani tausayi, kuma yana maganin shi ahlus sunna ne wai saboda mun yi bayani mun ce waɗannan ƴan maulidin da aka kashe ba a yi musu adalci ba, a nema musu haƙi, sai ya ce yana ganin mu akwai ƴan burbushin bid'a ma a tare da mu. Kaji wai mutumin da shekaran jiya ya dawo ahlus sunna din ma, shekaran jiya bai shelanta a social media cewa ya shigo ahlus sunna. Ni da na shekara sama da 10 ko 20 ma ina da awa da kira akan wannan tabarkin, wajen shekara 20 yanzu da 1 ko da 2 ina karantarwa ba. Amma kaji wannan yana magana wai jiya dazu fa ya shigo sunna, wai yana cewa yanzu shi zai bada certificate ba na shigo ko na fita. Allah ya maka rahama, Dr. Husaini sunansa, Allah ya maka rahama, Allah ya shiryar da kai, Allah ya fahimtar da kai. Ga nasiha ɗaya zan ma, duk ranar da kaga dan uwanka kake tsammanin yayi abin da baka fahimta ba kawai kafa kyamara za ka yi da fitila dan kai suna ko ka zage shi ko ka ci mai mutunci ba. Ka nemi nambarsa ko wanda ya san shi, kai magana da shi, malam menene dalilin da kuka yi kaza. Idan muka gaza baka dalili sai ka zo ka kafa kyamara. Wajibi ne ma akan ka lokacin ka bayyana wa mutane gaskiya, har ma ka faɗi cewa kun tattauna hujjojin da muka baka busima ba da ka muke karantarwa ba da son zuciya ba. Wannan fa ƴan maulidin ba kafirai bane, musulmai ne, suna kalmar shahada, kuma in Allah ya yarda aljanna za su tafi. In dai aljanna ba ta ubanka bace ba za su shiga. Mutane ba su da hankali. Ana maganar dan adam mai kalmar la ilaha illallah, saboda shashanci irin na mutane kawai kowa ya zo, kowa ya tsobo bakinsa, ai kaza ba wannan ne abin da Allah fa ya aiko ka ba. Bai bace ka zo ka raba aljanna ko wuta ba fa. Abin da yace udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan, shine aikin ka ba. Annabi aka ce innaka la tahdi man ahbabta, aikin waye? Walakinna Allah yahdi man yasha. Allah ya sake ce masa laysa laka alaihim hudahum walakinna Allah yahdi man yasha. Ba aikin ka bane ba, aikin Allah ne ba. Sannan ka gane in kaga kanka akan shari'a ba fa kwarewar ka bace ba, muwafaka ce ka samu daga wajen ubangijinka. Yau sai a tabar da kai, a riskar da waninka. Akwai wani hadisi mai hadari da na karanta, wannan hadisi yana tayar min da hankali. Mutum ne yana aikin barna, ya tabbata aikin barna yake ya mutu, sai wani mutum ya ce Allah ba zai gafarta masa ba. Manzan Allah cikin fushi fuskarsa sai da ta ja, ya ce wane ne Allah a hadisi kudus ba. Manzan Allah yana ba sahabbai labari, ya ce wane ne yake kokarin shiga tsakanin Allah da bawansa, waye wannan yake kokarin ya sa shamaki tsakanin abin da Allah ya ga dama da abin da yake yi. Sai Allah ya ce to kai da kake cewa ya taɓe ya halaka, Allah ya ce na ɓata aikinka, tafi wuta. Shi da kake ganin ɗan wuta ne, Allah ya ce na gafarta masa, ya wuce aljanna. Menene naka tsakanin Allah da bayinsa? Da a ce kaga wani aiki na shirka da ya fito ɓaro-ɓaro, kaji wayannan mutanen sun faɗa, sai kai musu wannan hukuncin. Amma mu ba hukunta mutane muke yi ba, mu wa'azi muke. In ka ji mun ce ba ma maulidi, da gaske ne ba ma yin maulidi, saboda mun tuna ganin sa a mazaunin bid'a. Sunna a cikin san annabi a haihuwarsa ya azumi ranar litinin, shine abin da muka yadda da shi. Da haka wanda ya wancan ya saba, har abada ba ma tare da wannan aikin da yake. Bayan ma da mu mun yi muka fita ba mun faɗa ba, manzo na sahibul husni muku tari shugaban anbiya, hasken sa ya zarce wata balle a ce tauraruwa. Ya mu yan ta'alimu mu mun fito mu raye daren mauluduwa. Wannan fa ada ne, amma yanzu astaghfirullah. Kaga ai ba kalmar shahada zan yi ba, tuba zan yi daga bid'ar da na aikata da, ko kalmar shahada zan yi? Awwa, kaga yanda lamuran yake. To amma har yanzu wai a samu ahlus sunna yana gorin sunna, kuma ahlus sunnan yesterday ko ba haka bane ba, ahlus sunnan yesterday. A wannan kuskure ne dan uwa mai daraja Malam Hussein, da Allah a gyara wannan tunanin, bai da amfani Malam Hussein, da Allah a gyara wannan tunanin. Kamar ina zargin akwai waɗanda suke satar fahimtar ku, ko kuke magana da su suke tusa muku ra'ayi ba dan kun je kun karanta a littafi ba. Kar ku yi haka, addini ba a yin sa da wasa ko ganganci. Ku ƴan uwan mu ne, muna kaunar ku, muna son ku.
ko san da kuke ɗariƙar ma mu ƙaunar ku muke, muna son ku. Duk wannan wa'azin da muke cewa a bari wallahi soyayya ce da me ƙauna, dan a zo a haɗa akan tafiyar da ita ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wannan abin da aka yi, aka kashe mutum 200 da wani abu, a ce a mazauninka na ɗan adam wannan bai ma tasiri ba. Sannan a ƙasar mu ta Najeriya da ake magana yau, babu wani mai garantin wannan abin ba zai iya samunsa ba, sai dai Allah kawai ya kare mu.